faɗa muku matan jihar Nasarawa. Kada a bi ku gida-gida da kuɗi da yaudara don sai zaben ku. Ku tashi tsaye ku ga cewar Muhammadu ai jihar sai ya kai. Kai mata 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 matan jihar Nasarawa, ina kuke ne mata sakon gata. matan jihar Nasarawa, Hajiyan Gwarzo ita ce ta ce mu faɗa muku. matan jihar Nasarawa, Hajiya Hauwa Kulu mai jidda humalli da nanan jihar Nasarawa kai. Hajiyan Gwarzo ita ce ta ce mu faɗa muku matan jihar Nasarawa. Kada a bi ku gida-gida da kuɗi da yaudara don sayen zaɓen ku. Ku tashi tsaye ku ga cewa Muhammadu ai jihar sai ya kai. Sako ne ta ce na zantar muku gata. Matan jihar Nasarawa, Ku tashi tsaye ta ce kar ku yi wasa. matan jihar Nasarawa, APC taka ce za ku yi ɗoɗar. matan jihar Nasarawa, Kumalli da ta faɗa ta ce mata ku zaɓi mai kyan hali. Hajiyan